ga wani Telegram bot da zai matukar burge ku musamman masu kasuwanci a online. A maimakon ka yi posting a social media tare da number WhatsApp ɗinka ka ce wa mutane su ɗauki wannan number su maka magana a WhatsApp, to ga yanda zaka mai da wannan number naka ta koma link ta yanda mutum yana tabawa zai kawo sa zuwa WhatsApp ɗinka ne, wanda hakan zai sauwake wa kwastomomin ka a maimakon su ɗauki number naka su je su yi saving kafin nan kuma su je WhatsApp su maka magana. To ga yanda za ku mai da number WhatsApp ɗinku ta koma link ta hanyar amfani da Telegram. Bayan kun shigo cikin Telegram ɗinku sai ku taba wajen search bar ɗin nan, anan sai ku rubuta open in WhatsApp. Bayan wannan bot ɗin ya fito muku sai ku taba na farkon nan, sannan sai ku taba start. Anan sai ku rubuta number wayar da kuke so ya koma muku link. Bayan ku rubuta number wayar da kuke so ya koma link sai ku tura masa kamar haka. To gashi nan wannan shine link ɗin da ya fitar mana, sai ku danna wajen open chat ɗin nan. Bayan kun danna ku rike ga alaman copy nan ya bayyana sai ku yi copy ɗinsa. To yanzu a duk inda kuka yi pasting ɗin wannan link ɗin mutum yana tabawa zai kawo sa zuwa WhatsApp ɗinku ne direct. Domin shiga group ɗin mu ka danna link ɗin da ke bio ɗina a Facebook ko a TikTok. Kar ku manta ku yi like da follow domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan, sannan ku yi sharing wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video.